همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كما يدعو متصاب الدعاء والمسلاتي نا النور دكينا ومسك أبو جاد تفسير القرآن بجرما بساق حولي والي يدان أمن شوانا الله سبحانه وتعالى لا مشك بلكاته منا ما سفارة وادميك وقوم برا زواك الله سبحانه وتعالى يبام إيقان كارن القرآن بيدي منا رب الله سبحانه وتعالى الحي القيوم يبام إيقان فسر القرآن بيدي منا كارن رب الله سبحانه وتعالى يبام إيقان أيكي لأمن القرآن كي كارن تدم الله تعالى يمنى بيوا لبيك مرنو القرآن لكمن نيسان جوانا جهان القرآن منا رب الله سبحانه وتعالى يسام أبائي لذا أقافر تامس أولنا وجه من البركة منا رب الله سبحانه وتعالى يغفر تاوية يمد ما لهم الله تعالى كي حسكي زواج كبرنسو جيد إيقا الله منزيا ديني كان آية تريد تلاتين دا تريد أربعين دا بيان يوزا متاشا كان تريد أربعين دا شيد إن شاء الله أتكين سورة بيوة وسورة البقرة كما وانا شيد درسينا قوم شافوه أولنا وتعنا رمضانا هجرة كما الضنطيرة الصادق المصدوق درسينا شعبتك؟ نعم لا تبيع تاي تبيع نعم لأنه جاشيك نعزم بايا بقى عليك لأنه جاشيك كسورا قالي دي قوزينا إليك نعم نعم قوان نعزم إياه وصاسي إياه دي مني تو يوضا متاشا كان درسينا قوم شافوه أولنا وتعنا رمضانا هجرة شكرا تنبوديا dan dari mulut dah telah cendera cendera insya Allah Taala menerima Allah Taala ya mana jawaburaj. Kebenaran fara kerana yang berakhir cula cendera ni media buk maka pada masa abadi dah aje zaman sunnah disebut tafsir mulyal ansabukari nashirin daya. Abai mungkin rakyat kopi boleh nashirinnya ansabun nashirin daya sih radio Nigeria Sunshine FM Potiskom your best cendera kerana pihon itu agak lebih nama. One day, you know, IMB Solidarity Forum. Amen, Ya Rabbi. Allah Ta'ala, I'm going to jump for it. So, when you know, we made a Saba, say, Mufala, the Buma, Jambi, I'm going to be a Sawaka, put an IMB to Nakana. Allah Ta'ala, I take my king. One day, you say, Assalamu alaikum, madam. Alaikum, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, I got our man, Allah, here, amen. Da ku gaba daya amin malami ne ban tashi da mahaifina ba ban san shi ba sanda na kai shekara 20 na san mijin baba ta ba shi ya haife ni ba sanda na kai wannan shekarun baba na ya fara neman na dawo wajen shi ni ban koma ba ban tashi da soyayyar shi a raina ba ban damu da kiran sa ko a waya ba kuma ban cika ma bin umurnin sa ba malam ina da laifi Allah ya saka malam wannan an yi kwatankwacin tambaya din zuwa ga
اللجنة الدائمة للبحوث العلمية ومجلسنا بعد فتوى دكما بنتكي أكنجل من الدين المسلم شركي كسر سعودية عربية أكشكين جيرو بانام فتوى ينسو جزئين أشرين دبيا شافين قرية تمارين دبيا وانيا يتنبايا قطن قطن وانا يكن قاموا آمال سنة بابا سبايد أمرنا بابا نورا بابا شيا كوزا تاجما تم أشيكارون سنة يعني يا وحالا نشي wannan dalili ne da yake bin umurnin baban ko jiwa da ba su kace ba dalili bane ko da abu da mahaifin yayi kuskure ne la yu'alaju al-khata bil-khata shine ba a taba magance kuskure da kuskure shi duk yadda aka yi aje kuskure to kuskure ba ya gyara kuskure ko tsakaninka da iyalinka ne in kace wai tama zaka yi to ba za a taba samun mafita ba saboda kuskure ba ya gyara kuskure sai dai a gyara kuskure da daidai kai ka samu dama da za ka koya wa babanka abin da ya dace in shi a bayan ne abin da ya dace ba da wannan sura kafa hujja da suratu luqman aya ta 15 inda Allah ta'ala ya nuna haƙƙin iyaye kuma ya nuna muhimmancin kiyaye haƙƙin koda ku sun yi zalunci mafi girman zalunci shine kiran ɗansa zuwa ga shirka Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa wa in jahadaka idan kuwa da kuma sun yi tarayya sun yi kokari su jaka zuwa ga yiwa Allah shirka Allah ya ce fala tuti'huma karka musu biyayya kai shirka da karka musu kai shirka amma sai ya ce wasahibuhuma fi dunya ma'rufa amma a rayuwar duniya ko ka kai makura wajen sahibanta su da kyautatawa yadda suka ce kaga babu zaluncin da iyaye za su yi wa ɗa kamar su mai da shi mushriki saboda ya dukkan wulaƙantar da haƙƙin da Allah ya ba su koya a shirka to ko a wannan hali aka ce uba ko uwa ko duka biyu suka kira ɗa zuwa ga shirka ba a yadda ya shirkan ba amma wannan bai zama dalilin kuma ya tozarta su ba a ko a wannan hali sai ya kyautata musu kaga kenan ai laifin da babanka ya maka na rashin janka a jiki kana yaro ko ɗaukar nauyinka na abinci ko kuma na kokarin nuna maka shine mahaifi sanda ka kai karfi yake zai ci ribar ka ya neme ka ai bai kai girman bai kai laifin uban da ya koya ɗansa shirka ba amma duk da haka Qur'ani ya ce wasahibuhuma fi dunya ma'rufa ka sahibanci uwa da uba da kyautatawa a duniya da wannan malamai suka ce a cikin fatawa su ta lajina suka ce ba wai sharadin kyautata uwa da uba shine in sun kyautata wa yaya ba ko da sun tozarta wa yaya ko da sun ci haƙƙin yaya ko da ko ba su sauke nauyin da Allah ya dora musu na tarbiyyar da ba idan ɗan yana da hankali ko yana da hankali wannan bai zama sanadin a hannun iyaye haƙƙin su ba duk zalunci da suke wadanda suka haifa shi ya kyautata musu ya yi ihsani zuwa gare su wajibi ne wa kaza rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana a cikin fatawoyi na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alayhi juz'i na 8 shafin 144 yana cewa idan wanda yake miji na mamar ta ga kana kiran sa da baba ba ka san babanka ba babu ne ke ka ci gaba da kiran sa da baba kana kiran babanka baba ko sunan da ake kiran mahaifi a cikin yaran ka ko al'adarka amma shi mijin mahaifiyar karka kiran sa da baba a matsayin baban da ya haife ka sai dai baba a matsayin girma baba shi kuma wanda ya haife ka sai ka kira shi baba a matsayin babanka ne na haƙiƙa to da ka ba zai hana wanda ba babanka ba ka ce masa baba ko abba ko babba ko daji amma a lokacin da kake fada karkar ka kaddara kan ka ce yanzu shi ne baban sai dai ka fada don girmamawa da mutunta ko don abokin baba ne ko don ganin baba ne ko don man baba ne al'amu bi manzilatil ab saboda babba ma yana tsaya matsayin uwa da wanda ya girma mana cewa ko da sun toza ka ga wajibi ne ka kyautata wa mahaifanka Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifanmu wallahu ta'ala wannan yace salamu alaikum wato idan uwa su ba dai ba yana fifita ƴaƴan daya ya yi daukan haƙƙin kula da ƴaƴan daya mata malam menene hukuncin wannan a addini Ibn Qudama rahmatullahi alayhi a cikin al-Mughni nasa juz'i na 5 shafi 166 yana cewa la khilafa bayna ahli al-ilm babu sabani tsakanin ma'abota ilimi alasti ibabi taswiyati bayna al-awlad akan ana son mutun ya rika kyautatawa tsakanin ƴaƴan da ya haifa ya rika taswiya daidaitawa a cikin dukkan abin da zai da yau kullum ba wai wani abu ya samu suna musabaka ko wani abu da yasa wanda ya kaza zan bar kaza wani ya yi
nasara wani ya gagara ba kawai a fifitawa ya rika ba wannan kudin kashewa ya hana wannan ko yan ɗakin nan ya rika saya musu nama yan ɗakin nan ya hana su ya zama yana wannan yace babu sabani tsakanin ma'abota ilimi in bai daidaita ba to yayi zalunci Ibn Hajar rahmatullahi alayhi cikin Fathul Bari nasa juz'i na 5 shafi 215 yana cewa rashin daidaita tsakanin yaya yana haifarwa gida ko zuriya fitintunu guda biyu fitina ta farko yace shine ƴaƴan zai zama suna gaba da junansu duk wanda sauran suka fahimta baban yana daukakawa a kansu ko da ba ya daukaka din da dalilin daukakawa na shari'a shine wani ya hada ta Qur'ani wani kuma ya rufa lasa daga wala salla daga an zo salla a gida sai ce to kai na ran mai mana salla suka ga kuma shine dan karami yace ko irin wannan ne kan kawo gaba to bari daukakawa na zalunci ai mun ga abin da ya faru da Yusuf da Yunusa baba yace la tafsu suruhu ya ka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida kaga wannan daukaka ma da shari'a ta yadda shine zaka sa wani ya limanci ka hada wani saboda wanda aka ce limanci ya ga kowa Qur'ani shi kuma wancan fatiha ma a bakin sa har yanzu suna kiki kaka to kaga wannan ai akwai dalili yace to ko anan yana iya kawo matsala amma ba a hana ka kai a wurin ba sai dai ya zama in ka sa wani ya yi abin da wani ba zai iya ba ya zama kana nuna wa wanda ba zai iya mace ba an yi don an ƙika bane sai dai kasalar ka da rashin ƙoƙarinka da hazaƙar ka ya kawo maka illa ta biyu ce da wannan ke kawowa shine illa idan ɗaya suka fahimci uban suna ɗaukaka wani a kansu babu dalili na shari'a yana sa su ƴaƴan da aka ci haƙƙinsu su gagara biyayya zuwa ga uban nasu saboda duk mahaifin da bai iya adalci kuma ya zama a fili yake zalunci tsakanin yaya to sai an samu wani bangare da yayin da ba sa biyayya zuwa gare shi ya ce to waɗannan illoli guda biyu suna iya tabbatuwa a dukkan gidan da ba a yi adalci ba kada mu manta akwai hadisi muttafaqun alaihi na Bukhari da Muslim wanda Bukhari ne ko Allah ta hadisi na 2288 na hadisin An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu wanda babansa Al-Bashir Bashir ya yi kyauta zuwa ga ɗansa Nu'man sai ya ta manzon Allah a matsayin shaida sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna ibni hadha nahatuhu wannan ɗana na masa kyautan kaza yace ata rasulullahi wajen manzon Allah sai yake ce masa inni nahatu ni na yi kamar wani alƙawari ga hadha gulamul kanali wannan dan nawa shine na masa kyautan wani kaza da kaza sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akunta waladika nahatuhu mithla hadha yanzu dukkan ƴaƴanka kowa ka masa wannan kyauta din sai ce a'a a wata riwaya manzo Allah sai ce farji je ka mai da abu a wata riwaya sai ce fattaqullaha wa adidu baina auladikum ku yi ta gawa ku rika adalci tsakanin ƴaƴanku idan za ka yi tsakanin ƴaƴa to wajibi ne ka musu adalci musamman wanda suke daidai da juna akwai abin da za ka iya yi saboda bukatar wani bata kai ba na wani ya kai a nan ba sharadi ne kai adalci ba ko kuce ba sharadi ne kai daidai tsakanin sa ba saboda yin hakan shi ne adalci misali wani bai da lafiya sai aka biya mar kudin magani 11,000 haƙƙi ne mai lafiya sai an saya mar magani 11,000 ba haƙƙi ba ne sai dai shi ma haƙƙi ne idan ya yi cuta kana da halin da za ka saya sai ka saya idan ba ka da hali ka nemi bashi ka rasa to a nan ya fada a kanka kaga wannan wani abu ne da kai na bukata ta kawo kai ma wani ba kai ma wani ba ko kuma wani ya kai makaranta da yana bukatar a saya mar keke zai je secondary school a garin ku shike nan sai ka saya mar keken makaranta dai yana primary ɗakin su ba ɗaya ba haƙƙi ne sai ka saya keke ba sai ka saya ba ga primary bayan gidan ku da kafa yake mai kai abu wannan ya kai ba na kaga shari'a ba ta zarge ka ba saboda wani abu ne da kai da yake da alaka da shekaru ko kuma wani ya kai gamar aure sai ka masa aure shekara 25 shi kuma ɗaya shekara 5 haƙƙi ne sai ka masa aure wannan ba haƙƙi ba wannan bukata ta kawo a shi kenan shari'a ta bambance abin da bukata ke kawo ko kuma mutum shekarunsa suka kai aka masa amma a nan sai a kiyaye ran da wani ya kai akwai damar yi shi ma sai an masa idan kuma babu dama ba a ce kuma mutum sai ya yi sata ke ba shari'a tana magana ne akan abin da aka baka iko kamar yadda Allah yake faɗa cewa in kana da iko sai ka yi la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha abinda Allah bai baka ba to baya tambaye ka shi to a wannan wuri malamai suke cewa a wannan hali bai zama wajibi akwai kuma wanda ake iya yi yana iya faruwa kamar tsakanin ƴaƴan ne mai iya yiwa ya zama competition ka sa musu duk wanda ya halatta shine ka ce a makaranta duk wanda ya na daya to zan masa kyautar naira 20,000 kaga a nan ka sa musu wani musabaka ne
sai wani dan yayi na daya wani kuma yayi na goma sha daya ba za ka ba ba wanda yayi na daya kaga anan baka fifita shi akan sauran ba kokarin sai ya jawo kuma kai ne abu na duk wanda ya za a bashi anan ba rabi suka ce ko sai ka kaucewa yin abu na zalunci dan wani lokaci kar ya zama kai sai ta musabaka din a bangaren da ka san wanda zai ci shi kare saboda wannan ma'ana da yayi ka san wani zai yi wani ba zai yi ba mafu tayyib amma in kai ne ka ku to dukkan ku kowa wanda ne zai zama masa kaza kuma kai ka san baka da wata manufa a zuciyarka to wannan zuciyar ka Allah yake duba ba wanda ne zai sai ka masa wanda bai ba ba wanda bai ba shikenan sai a ce to kai ma sai kai kokari kai na daya sanan da ne shi ma sai ayi mai sai a masa a cikin al-insaf imam Ahmad rahimahullah juz'i na 7 shafi 139 yace anan ba wajibi bane akan ka cewa wai abin da kai wanda sai kai wani saboda akwai ne sababin shari'i wani sababi na shari'a da ka saka wani na sana wani bai na sana kula ga wannan malami suka ce a wannan hali ba a wajabta maka ba kuma yana da jama'a da kai ayi irin wannan abubuwa ko wanda ya ladabi yayi kaza da kaza a gida akai shekara guda bai karye doka da aka saba bai fajin sallah ba zan masa kaza kula ga duk wanda bai bi san sallar tarawih bai yana da kaza duk wanda aka yi tarawih har aka kammala bai yi misin ba to na masa alƙawarin zan sai a masa kaza mafhum na'am tayyib wannan abubuwa ne da suke da kyau da yara khams salawat akwai masallaci a gida duk wanda yake baya misin salloli guda biyar na tsawon shekara guda duk time da kai sallah yana da na masa alƙawarin kujera hajji to wannan ya halatta a yi wa yara don a faraita da su kuma idan suna kokarin sa na musu za a kyautata musu da ma ba ana yin su idan duniyar ba ne ana yin su idan su yi wa Allah biyayya wannan kawai encouragement ne faraitarwa ne Allah ta'ala ya taimake mu wallahu ta'ala wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yace Allah ya kara wa malam lafiya da imani amin ya hayyu ya qayyum na gode shi yace malam menene hukuncin yin sallar nafila bayan sallar asar wannan tambaya an yi zuwa ga Sheikh Muhammad Salih Al-Husaini rahmatullahi alaihi cikin majmu'ul fatawa ta sa juz'i na 14 shafi 344 yace yin sallar nafila haka kawai babu dalili ko babu irin umurni da shari'a ta yi na cewa za ka iya yin sallah haramun ne sai dai ga sallolin da shari'a ta toke yace idan muka duba akwai hadisi muttafaqun alaihi imam al-bukhari rahimahullah ya ka hadisi na 1199 da manzo Allah tsira da yake sabata a gare yace la salata ba'da al-asr hatta takhrub ash-shams babu sallah bayan sallar da asar har sai rana ta fadi anan sai ce babu sallah sai ce amma akwai wasu salloli da shari'a ta bada ikon ana iya yin su a koda yaushe koda ko bayan asar ne in sun kama mutum saboda salloli ne masu sababi akwai dalilin da yasa ake yin su ya ka ko bayan sallar da asar ko asuba da aka ana sallah ya kawo guda bakwai a littafin sa ba da yin ranya ba tan kaman guda biyar na farko yake salatul tawaf sallar tawafi duk wanda yake da wafi ga Ka'aba idan ya kammala zagaye bakwai a koda yaushe yana iya yin nafila ko da bayan asar ne saboda hadisin ya bani abdi wana la tamda ahad al-dhafa bi hadha al-bayt ana manzo Allah ba da umri yace fi ayyi sa'atin ko wani lokaci zakan kana da wafi ka kammala karfe 4 ne 5 ne 6 ne ko da wani lokaci ne ka kammala da wafi za ka iya nafila raka guda biyu da ake a wajen makamu Ibrahim wannan kaga an toge ko da bayan asar ne ana iya yin sa dalili na biyu shine wanda ya shiga masallaci ranar juma'a liman na khutba saboda hadisi da yake na Bukhari da wani ya shiga masallaci ya zara manzo Allah yace hal sallaita kai sallah sai yace la sai yace kum fa salli rak'atayn kaga anan shari'a ta ba da izinin ana iya yin nafila a koda yaushe koda yaushe ne koda kuwa a lokacin da aka yi hali ne amma abu yasa na kawo nan cewa za a iya yi a lokacin da liman ke khutba me iya yi ba kai inda ka taso an riga an yi lasar inda ka zo ba kai lasar ba kuma ka shigo masallaci za ka yi khutba wanne yana halatta kai sallar lasar a wani wuri kai ma a kai juma a wani wuri kai lasar sai ka zo masallaci hannu sai ka samu lokacin da ke yin lasar a lokacin ake yin ake sallar lasar misali ko lokacin ake sallar juma'a idan ka shigo masallaci zaka yi khutba ko ba zaka yi ba ba zaka iya yin sallah dila ko ba zaka iya yi ba zaka iya yi to kaga a wannan an toge shi a shari'a koda liman da khutba kuma koda kai kai na asar a wani wuri sai ka zo wurin sai ka samu saboda akwai kalashin fara kai mamakin tsakanin wuri zuwa wuri sai ka samu sabanin awoyi yanzu a cikin America akwai tsakanin state da state
bambancin awaku zuwa hudu ne daga state zuwa state a cikin kasa shi yasa kar kai mamaki na ka wani a cikin kasa ne ne wannan garin sai kaga karfe 10 ne na safe wani garin karfe 2 ne na rana kuma a cikin kasa ce guda daya kuma za ka yi tafiya da jirgi da zai kai tsakanin gari state zuwa wani state ma kana iya tafiya da kai awa 5 ko 6 ya fi tafiya daga Abuja zuwa Jidda ko Makka ko Madina to duka irin wannan abu kai sallah a wani wuri ka tafi wani wuri ka samu a lokacin ake yana iya faruwa ko kai buɗe baki a wani gari ka tafi wata ƙasa ka samu a lokacin ma sauran awa 5 ko 6 a sha ruwa wannan yana iya faruwa na uku da iya kan masjid bai zuwa masallaci saboda idan da khala da kuma masjid fa la yadri sa ta yusalli rak'atayn sannan na gaba akwai salatul kusuf sallar kisbewa idan ya zama an kisbe rana shine kusufi ana ka'idar sallar kusufi duk time da ta faru ana yin ta shari'a ko da bayan da asar aka samu kusufi shams to ya halatta a lokacin a kira sallah wannan kenan fahimta ga wanda suke ga salatul kusuf nafila ce dan abin da suke ga kuma wajiba ce so in ka dauka nafila ne to ko bayan da asar aka samu kusufi liman zai kira mu duka mu yi sallah na gaba akwai sallah da ake ta alwala irin wanda Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu yake yawan yi kada cikin tamamul minna fit ta'liqi ala fiqh sunna shine ka safar kanka duk time da kai alwala sabuwa sai kai nafila ranka a cikin wannan ka tabbata sunna na daga cikin dalilin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga Bilal a aljanna a gaban sa Allahu Akbar annabi bai ce ba wai Bilal shiga aljannan kai ba da mamaki ba a'a ya kai ranka a gaban wannan da biya bayan ka samitu khashmatan alayka fil janna wa Allah ya ce Bilal na ji motsin takaro daga bana aljanna shine Bilal yake fara kiran abubuwan da yake wani ne ba to da annabi duk tare da ya fira alwala sai na yi na da raka biyu ita daga cikin dalilai din da annabi zai ji Bilal da wucewa gaba yana cire masa abin da zai fitar da shi a kan hanya kamar kaya ko dutse yana gaba yana gyara hanya bayan alƙa da aka je aljanna sai Allah ya ce to wuce gaba yanzu ba Allahu Akbar ya aikin kira sai sallah ta istikhara sallar istikhara in bukata ta tsananta cewa kana so ka dauki decision bayan awa daya shine daga karfe 5 akwai fara zuwa 6 za ka yi taking decision ya halatta kai ko da bayan asar shine matukar akwai takura lokaci wannan ya halatta sunna wallahu ta'ala a'lam a ramadan ta shakkan aya ta 146 insha Allah suratul baqara na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alladhina inna fariqan minhum lalli wani bangare daga cikin su la yaktumuna alhaqa suna koya gaskiya wa hum ya'lamuna alhadi suna sanin gaskiya sai su koya Abdullah ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yace wannan aya tana magana ne akan al-yahudu wal nasara da suke da cikakken ilimi akan cewa lalle bayan annabi Musa annabi Isa zai zo bayan annabi Musa da annabi Isa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo sun karanta sun fahimta ba su da kokonto a kai sun gane siffofinsa tun ma gabanin a haife shi tun gabanin ya zo duniya da sama da shekara 1000 har da yan kai sun karanta sun fahimta amma da yazo sai suka ce kariya ne sun ji da malamai ba su sani ba akan su Allah ta'ala yake wannan magana saboda abin da ya kai yahudu banu kai duka banu da zai banu kuraiza tun asali garin Madina shine sun karanta a takardunsu na Taurat cewa annabin karshen zamani
zai zo yayi hijira zuwa ga inda Madina take a yanzu sannan idan yayi hijiran anan zai zauna mafhum na lokaci kaza da kaza wannan yasa suka tattaro suka zo suka zauna a wurin suna fatan Allah ya kaddare su ne annabawan karshen zamanin ko yana ba dan ya zama shi ne in ma ba shi bane da samu dan sakoci kansa lokacin da Allah ya tuko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka yazo zuwa Madina sai zama ba a cikin su bane sai suka ji da wannan kariya ne sai san Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi lokacin da abin da suka sani sani na hakika yazo sai suka kafirce masa sun karanta sun fahimta amma tunda abin nan ya saba wa sabran su yanzu sai suka ce to wannan ai suke ta manta ne su yanzu ba su yarda ba to kuma sanin da suka bar sanin hakika ne shi yasa Allah ya ce alladina lalle wadanda alladina ka'ida shi ne a matsayin muftada yana sifata su ataina humul kitaba muka ba su littafi ataina hum shine a ataina humul kitaba wanda muka ba su littafi shine at-taura da injila an ba da at-taura ga annabi Musa zuwa ga yahudu an ba da injila ga annabi Isa zuwa ga nasara to su ne aka ba wa littafi ismul jinsi ne to da ka duka at-taura da injila sun shiga ya'rifunahu suna sanin sa wannan kuma shine khabar da jumla din suna sanin sa hudin dabirin yahudu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna sanin annabi Muhammad shine alladina a'atayna humul taura alladina a'atayna humul taurata wal injila ya'rifuna Muhammadan kama ya'rifuna abna'ahu wadanda muka ba su at-taura da injila suna sanin sifofin annabi Muhammad kamar yadda suka san ƴaƴan su da suka haifa kama ya'rifuna kamar yadda suka san ƴaƴan su kadin nan a wurin malaman balaga tashbihi ne ita kuma kama ma din nan masdariya ne to haka tunda masdariya ne sai ka ce alladina ataina kuma alladina a'ataina humut taurata wal injila ya'rifuna muhammadan sallallahu alaihi wasallam kama arifati abnani shine sai ka ce kama ya'rifuna ai kama arifati abnani dan ma din masdariya ne sai ka mai da ita ma'rifati abnani lalle ne wanda aka ba su at-taura da injila suna sanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke sanin kayan su sai aka ce abuna abu kalmar abuna jami'i ne na ibnun ibnun kuma shine da namiji ba mace ba sannan malamai suka ce me yasa aka ce kamar yadda suke sanin ƴaƴan su ba a ce kamar yadda suke sanin iyayen su ba dalili shine duk duniya bisa ga sani na hakika babu sani da yake da dan adam yake kamar yadda uba ya san halin dan sa da namiji shine kodoruwar sani duk yadda da ya san uba bai san mahaifin kamar yadda uba ya san ta ba sai dai an samu wani hali ko na rashin lafiya da baban amma a hali sakakke a hali na dabi'a hakikanin sani shine sanin da uba yayi wa da kwatanta a wannan fili zai bayyana gare ka shine duk yadda da ya san mahaifi bai san baban sa yadda baban ya san shi ba bisa ga dabi'a shine na farko idan ɗanka ya san ka ya tashi ne ganka da kai mun ka ya ganka kana biyan haya ya ganka kana fama da school fees ya ganka kana ce fa ne tun yana kan yake kuma yake tarban ka ai ya san ka ne yana karami ya gane ya girma kana ka masa mazarbai da ka girma a yanzu in kuma yaro ne yanzu ana ka masa ice cream ai dadi ai sai su ka mazarbai da ko da dinya da aduwa ko ba haka bane da dan tsarabar kodu ba aduwa da dani amma yanzu yaran yanzu dan duniya ne sun waye in ka kawo kodu ba a nan za a banta kuma da kawo dinya wallahi ba sa ci ba ba amma da yaran haka ake yanzu sai dai ka je ka kawo musu irin su shawarma da irin wadannan ko sun san me ake yi sun fitsa ko kuma da ai abin da ake kawo maka menene irin wannan addu'a ba ka ran tashi kawo maka nama me yake kawo maka ako ba da mana ai daga baya baya haka kai bazan din da kili shin maye a rahane ba barin bar baraka ne kan ta tono ne ba to kaga kenan kai yaron ya san ka ne da wayan ka amma kai sanin da kai wannan shine ka san ran da aka fara zuwa gida wajen mahaifiyarsa ka san yadda aka nemo sa daki da aka bayar ko ba shi aka ji ko noma aka yi aka yi ko an ba shi aka tara ka sani kuma ka san yadda aka hana kayan adaka
يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. هذا سني نحكي كشين سنن دا شين كاسن زمان نحكي جنبه شيء كاسن يد أك كواجه تحيبي شو ما كاسن يد أك جزكي على الحرب وكم كم هذا يد أك حيبي شيء يا إلهي يقول لي ما شيء أسن كني لي وان نبي كذا نبي يلوم باينا يا أبو ما يسون هارون كوا يلا شغو واحد أكين سيدني يا كأني ساتا يا سواني يلا نعبي لو يجيبه بدي تشيل كلاواني kuma duk ina da ce a da san su idan aka masa aka ce ba shi bane da ci a wani bane da kurin nan ba sai dai wani ai wancan ba za ki ba sai dai wani kage ne hakika shi ya sani idan a dakin ka aka zo yaro aka maka shara ka san waye a gida idan ka fito kaga motar ka a wankin kana da ƴaƴa guda 50 ka san waye wanke maka ran da ka aka ce ba shi da ci ikon Allah ba shi bane wani kenan ashe ya gyara ashe kenan ka san shi yasa ka gane da ba yayi yanzu ya fara sani na hakika yasa wanda bai dai bi ba wata ran sai ka ce shi yayi sai a ga an samu kudin cikin filo kai ne ka ne sa sai ka sa a filo sai tunda sa da wanda ba wani ba sai ba inda suka ce su to wannan shine asali ya arifuna ka ba ya arifuna abana shine sani na hakika kuma ba a ce ka ba ya arifuna me banat ba ba a kira bintun ko jambi ba sai aka ce yaya maza saboda iyaye musamman maza sun fi sanin yayansu maza fiye da yaya mata me dalili akwai abubuwan da yarka mace ba ta gaya maka abu ne da yake banta ga mata tana sallah ko ba ta yi tana azumi ko ba ta yi ba ta ma so uwa mace da sani bare ku ba ya sani amma shi danka kuma tana sanin komai tare da shi mafhum tayi to shi yasa sani na hakika shine sanin da uba yayi wa ɗansa shi yasa Allah ta'ala ya kawo wannan misali yace suna sanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin al-taura da injila kamar da suka san ƴaƴan da suka haifa saboda sun san zai zo tun ba a haifo shi ba kuma sun karanta tun a lokacin iyayensa ma ba a halicce su ba saboda ya zo a cikin al-taura kuma al-taura bayan shuɗewan annabi Musa da shekara ma 1400 ko da zuwa da 700 to ga naga aiko annabi Isa to tun a wancan lokacin an san annabi Muhammad zai zo kage kenan ashe an san shi tun ba aiko annabin da ma zai zo gabanin shi ba tun ma ba a halicci iyayensa da kakannin sa ba shi yasa Allah ta'ala yace ya arifuna huka ba ya arifuna abunakum suna sanin sa sani na hakika a ina son da sai shi shine a cikin at-taura da injila aran ma suratul a'raf aya ta 157 saboda an rubuta komai nasa a cikin at-taura da injila الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث shi cewa annabi ne manzo ne ummi ne duk wannan siffofin sun samu a cikin at-taura da injila tun ba ai goje ba kuma siffarsa da zai umurci a cikin Allah zai hana sabon Allah dukkanin su sun karanta a cikin littafin siffofi babu description siffa da zan ba ba cikin at-taura da injila ba kokarin koya wannan siffa din yasa akai ta kokarin muraja'a da takaddu ana revision ana gyarawa a ce za a yi ta'alika za a yi kaza duk wanda ya taka wajika dan hako ya siffofin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam shi yasa inda siffar bata koyi ba ko kuma wani yasa ana kokarin a koya siffa din to da gaggawa sai ka ji ya ce ashhadu an la ilaha illallah wannan shi sai yake ta faruwa a duniya Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna wa inna fariqan lalli wa bangare minhum ay min al-yahudi wa an-nasara la yaktumuna al-haqqa wallahi suna koyar gaskiya
وهم يعلمون أهالي سناسني كدوما توكيدي بيو الله يتشي وإن فريقا منكم سيني بيوتشي ليكتمون غالاب القسم غا إن للتوكيد لليني وانا بانغري أتكيوس والله سنة أبويا تزكيا وهم يعلمون أهالي سناسني أنا دوتوا الله وليتشي والله سناسني شيدس غير سنة أبويا شيء سأل الله تعالى يتشي بنا وجهدوا بها وستيكا نجاء أنفسهم ظلما وقلوا sun san sai ko sun ya jayayya amma sun tare su ya san gaskiya shi kuma mu duba adalcin Qur'ani sai Allah ya ce wa inna fariqan lalle wani bangare daga cikin su kaga kenan ashe ba duka bane tun da zamanin sahabbai an samu yahudu da suka musulunta shine ga Abdullahi ibn Salam an tambaye shi cewa don Allah kun san annabi kamar da kuka san iyayen mu sai ya ce wallahi mun san shi kamar da kuka san iyayen mu wannan tunbe musulunta bai ce haka muka san shi an ce kun san shi kamar sanin iyaye yace a sanin yayi wannan mun san shi ne kamar yadda muka san ƴaƴan da muka haifa da yake Allah ya masa gidan dogo saman da ƴaƴa kasan da ƴaƴa tsakiyan da ƴaƴa shikenan sai musulunta a cikin annasara abun da basu boye ba shi sai Allah ya toje su ne irin nan jashi sarkin habasha tun yana bai musulunta ba da bai ce inna fi amali qur'ani sarki ne adad da karshe ya musulunta shi sai Allah saboda adalcin magana bai musu kudin gora ba sai ya ce wa inna fariqan minkum lalle wani bangare daga cikin su kaga shi ne adalcin qur'ani duk yadda kake in kana musulmi sai ka koyi wannan adalcin duk yadda wani ya ki ka to kada kiyaye ya sa kai kamar sharri ko kamar sabatanci wannan shi ne tarbiyyar da addini ya mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa duk kiyayya da aka maka kada kiyaye ta sa kai wani kariyar da ba aka yi dace ba kamar adalci akan sa wannan shine adalcin musulunci sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum bai ce dukka ba sai ya ce wani bangare daga cikin su wannan adalcin yasa Ali Imran Allah ya sake bayyana mana a cikin su akwai masu rubon amana wa min ahli alkitabi man in ta'amalu bi kitabin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amalu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qadira a cikin su akwai wanda in ka bashi kintar dukiya mai yawa in ka bashi ajiyar biliyan 100 dai ajiyar bare da ba kokon gobe amma a cikin su akwai wanda in ka bashi ajiyar 10,000 Allah ya ce wallahi sai ya tsoro bangaren kudi shine adalci wanda zaka bashi biliyoyi ba zai ci amana ba wanda ka bashi 10,000 sai ya ci amana kuma yace daga cikin nasu ne duk kuma Allah yace minkum ummatun muqta saida duka wannan Allah yana nuna mana adalci ne da musulunci kuma yana ce mu koyi wannan adalci shine son wani ba zai sa za mu yi magana mu koyi aiki ba kuma kin wani ba zai sa idan za mu yi magana akan sa ba faɗi sharrin sa ko koyi alherin sa ba to abinda za mu yi mu yi adalci haka addini ya karanta da wa inna fariqan minhum wal baghayr daga cikin su la wallahi yaktumuna al haqqa suna koyi gaskiya ta ya shike koyi ba shine sai su cire gaskiyar sai su saka kariya a wurin in an ka siffa a littafi sai su yi revising din sai su cire siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su da cirkitawa shine abin da Allah ya ja hankalin su a ran ma a cikin surar Ali Imran aya ta 71 ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqq ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqq wa antum ta'lamun saki aro ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqq wa antum ta'lamun يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق وأنتم تعلمون لم تلبسون الحق يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون قرآني كده يبدي وأنا ما جوكي أبا وانا بايا يوان أتعبض أن الله أسكن سلا تلاوة شرف صيا بصاص يجو يلقوا ويبون كابيسي أبقى تدري من تعلم من حركة تلاوة saboda akwai nauyi kamar yadda na raba ta tsaya din sai kuna tsoro kowa yana tsoro ko shi Qur'ani wannan shi ne mu'jizar sa za ka ga mahaddaci wata rana falaki ko nasu sai ya tsaya sai ka ji duk shiru kuma wallahi tsayawa ta yi wannan duniya cikin
babu yadda za a yi kowa yana iya Allah yana iya jarraba shi kuma wanda yana kara mutane mai tawadi shi ne mutum ya kara ganin girman ƙwarari da su anan Allah ya ce ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamuna ya kuma abota littafi ya yi kuke mai jirkita ƙarya da gaskiya to wanda shi ne inda Allah ya bayyana mana haƙiƙanin me suke yi na haɗa gaskiya da ƙarya don su jirkita takardunsu kada a gane gaskiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi karshen zamani kuma yace wa tantumuna al-haqqa wa antum ta'lamuna kuna kuma boye gaskiya dan hali kun sani ashe kenan sun sani suke boye gaskiya wanda yake siffar cewa annabi ne zo yake jira yake Madina sai ya cire ayar annabi sai ya sai ya buga wani sabon littafi a cire wannan ayar ya san gaskiya ko bai sani ba wanda aka ce masa annabi karshen zamani zai zo shine annabin da bai iya karatu da rubutu ba asali za a masa wahayi da ya karanta wurin sai ya cire ayar sai sake revise da littafi ya ce a buga sabon a cire ayar ya san gaskiya ko bai sani ba wannan yasa aka ta cire surori da ayoyi har ta da adadin su yau ya za ka ce ba shi ka wata ce ko shi iya da kaza wannan kuma iya da kaza wannan iya da kaza saboda a boye siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ba mu ikon bin gaskiya na'am الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الله تعالى يتي الحق غسكيا من ربك daga wurin mahaliccinka Allah fala takunanna kada ka kuskura ka kasance min al-mumtarin daga cikin masu kokon doko shakku kalmar al-haq adam asali tama muftada ne min rabbika shine khabar ذاك جاري والمجرور من ربك المضاف والمضاف من كتش من حرف الجري رب مجرور بإيش من وهو مضاف حسنا وكما كا مضاف إليه سراك الحق مبتدا من ربك فيني خبر قسكياني تقول محل شنكا منين قسكيا عبد الله بن عباس الله قال بس إذا إيش شيني قرآني ليزور دخوما تشنج الجبلة أتكنسا دعاك سوكر مثلا تشاك كالنوة جيك أزار da kuma tsangwamar da suke maka kada yasa kai rauni shine al-haqqu min rabbika sai ka ce qur'ani da sabon da qur'ani ya sauka shi yasa Allah ta'ala ya kira qur'ani da sunan al-haqqu gaskiya tabbatacciya saboda dukkan qur'ani babu ƙarya babu zuke ta mace iya cikin sunayensa kuma yana cikin sifofin qur'ani shine al-haqqu yace ya ayyuhan nasu qad ja'akum al-haqqu min rabbikum gaskiya ta zo muku daga wurin mahaliccinku suna ka qur'anin nan gaskiya ne min rabbika daga wurin mahaliccinka fala takunanna fala karka kasance ya zama mai annahayi ne don haka lamun nahayi ne karka kasance takunanna karka kusura ka kasance sai kuma ga shi ba a daure shi ba kuma lamun nahayi na daura fi'ili mudhari me yasa saboda ya haɗu da nunin taukid idan aka ce lamun nahayi ta zo sai kuma aka samu fi'ili mudhari a gaba ya haɗu da nunin taukid to ana cire wannan sai a gina shi mabniyun alal fathi ne fi mahalli jazm a wurin jazma ne sai a saka fatha littisalihi bi nunin taukid saboda haɗuwansa da nunin taukid in ba dan takunanna dake da gunna din nan ba ba dan wannan nunin nan ba da za a ce fala takun sai a daura nunin akwai ga wata inda wannan yazo a ramma ko ma'ali ibrana aya ta 60 inda ba ka nuna tawkil ba ayar ka shi kawai nuna tawkil ba al-haqqu min rabbika fala taqum min al-mumtarin inda ko ma'ali ibrana aya ta 60 sai Allah ya ce al-haqqu min rabbika gaskiya daga wurin Allah fala taqum sai zama ana ka ce kar ka kasance sai aka daure nunin nan saboda nahayya zo lamun nahayya kaga anan dalilin fala takunanna bambancin wannan aya ta bakar 147 da alim murad aya ta 60 kawai nunin tawdunin din nan takid so duka kaga haka qur'ani yake ba'abuhu yufassiru ba'dan wa ba'abuhu yusahidu ba'dan sashi na taimaka ba shi in ka dauko wacce ayi ke fassara wannan an haqu min rabbika fa ta ce fala takun anan sai aka karfafa aka ce fala takunanna shine kinan magana da aka yi Ali Imran yanzu anan ana karfafa ta shine karkan fata ce karka zama daga cikin masu shakku nan sai aka ce fala takunanna karka kuskura ka kasance kaga umurnin da yake amma anan an tsananta umurnin karka kuskura ka kasance daga ina
من الممترين من الممترين لك الانتران الانتران شيني الشك شيني كارك زمانك تكما سشك نمي نقبر للقرآن وانما ناشقات شين آيوين أنا كون ثقوة جن آيات جسور نعم فإن الله إمام الله يكون فانتو أما ساقل نينك أجيغيا كارمو كسكورة مرقا كون فانتو آيوين قرآن ayau mun kai zaman da akon da suna ga waye waye ta suna da kokonto wannan ganin qur'ani a yanzu bai dace da zamani ba saboda duniya ta ci gaba ya gagara gara cewa shi wanda ya qur'ani ya kawo ci gaba abcin musulmai akon da masu tunanin akon da suke tunanin yanzu abi shari'a ma abi addini saboda kafa kauyanci ne matarsa da saka hijabi kauyanci ne karfe jikinta kauyanci ne ƴaƴansa su yi shiga ta addini kauyanci ne a gidansa a yi larabci kauyanci ne hausa ma ko fulani ko kanuri ko yarbanci yaren iyaye da kakannin mayaki wai sai turanci za a gidansa shi shi ne ka'ida kuma turancin bai nuna ba shi ne shirin bai nuna ba wai haka za a yi wai shi gidan ya canja ne ƴaƴan ma suka yi kai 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 shi menene za a yi da aji ko shi ke nan kai in ka iya turancin waye san kana yi injil ta san da kai sun taba yi koma ga yesuwa bahaushe ce allah waɗanda ke lalace babu laifin yara su koyiya ne amma kada wannan koyon turanci din ya zama wai dalilin wai wannan shi ne waye ba ayya ne kan yare ne yare kan ko ina ka jami na sunansa yare kuma ko da a bangaren gogewa ne ai yaren turancin ba shine duk kowanne a duniya ba har a yanzu a duniya babu yare da yake da tsari da ka'idoji idan ana aunawa ga wani yaren larabci kuma hatta turawan da suka yi bincike akan yare sun amince da haka za ka turanci yare ne idan ka iya yara suka iya mun goyi baya ba ni ma yana da kyau amma ba wai a ɗauke shi shine wayewa ba har ana ga larabcin kauyanci ne ko a ga sanya kayan shari'a wai wannan kauyanci ne sai da yara su zama kamar batu turawa shine wayewa sai mu tambaye ka haka iyaye ka suka maka tarbiyya shine mai sauki ai cin amana shine abin da kai aka koya maka kana amfana yanzu sai ka zo ka koya yayanka ba wanda ya tashi a gidan yayansa baya zuwa islamiyya koya aka ne kana zuwa ko da tsangaya ne ana koya muku karatu ko ba ta jiwini ka san ta koya kuma a gidan ba ka ke sallah kuma ɗabi'ar babanka ne duk sallah sai ya fita jami'i ya ji yayi magariba yayi isha kuma ka san ya zaba fita sallah ba su ba duk wannan da ka koya yanka yanzu ka koya musu yadda babanka ya koya maka wannan ba shine cin amanar rayuwa da suna wai mun waye muna ta barin addini a hankali yara suna zama bangar habar su ba musulmai kai tsaye ba in ka gansu kuma ba za ka kore su a musulunci ba kar sai ba za ka yi da haka qur'ani gaskiya ne alhaqqu min rabbika ka san bin qur'ani sau da kafa shine wayewa shine isa kuma shine yanci me yasa ya zama gaskiya don Allah ta'ala ya tabbatar da cewa da gaskiya ya saukar da shi a rama do ba cikin suratul isra aya ta 105 kuma da 7 ka ga ma wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma Allah ta'ala ya ce wa bil haqqi anzalnahu da gaskiya muka saukar da shi wa bil haqqi nazal shi ma da gaskiya ya saukar wannan da